bakwai da wanda suka yi shekara da shekaru ana bugawa da su ana gwagwarmaya, har ka ga ɗan ƙaramin yaro wanda bai taka kara ba balle ya karya ya shiga Facebook yana bakar magana akan wani malami na addini, malamin da ta yiwu tun kafin ubansa ya daidaita a addini malamin yana kira zuwa ga addini, amma ya rinka ce wane dan bid'a ne, wane dan kaza ne, wane dal ne, kai ne dal. Irin waɗannan 'yan ƙananan yaran wallahi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su fara bata addini. Ga sunan wa ma aktharahum, kullum zaka ga suna bude bakin su mai wari, su dauki mummunar alƙalamin su suna rubuce-rubuce akan malamai, kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyon sa ga furfura a gemunsa, ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kana gani a habarsa yana motsi yana magana a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma suna zagin sa suna ce wannan batacce ne mai batarwa, kuma malamin sunna ne. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama shi girmama Allah ne. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane gashi daga cikin gashin sannan wanda yayi fari daraja ce da kuma lada a wurin Allah. Baka irin waɗannan malamai ina ba ku haƙuri bisa harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna zagin ku, Allah yana ƙara muku lada da daraja, ku yi haƙuri a kansu. Irin waɗannan yara kamar yadda nake faɗa, irinsu ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi bin Abbas, yace yakhruju fi hadhihi yake yakhruju fi akhiri zamani hudatha'ul asnan, yakhruju fi akhiri zamani aqwamun, waɗansu mutane za su bayyana a ƙarshen zamani, hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, amma masu wofantattun ƙwaƙwale, yaquluna min kalami khairil bariya, sun iya zaƙin baki in sun zo magana, yaqra'una alquran, zaka ji suna jan ayoyin alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, wannan qur'anin baya wuce makoshinsu, yamruquna min ad-din, waɗannan mutane sun ɗauka addini suke shigowa, fita suke yi daga addinin, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kamar yadda idan an harba kibiya take fita daga jikin baka ba za ta dawo ba, haka suka fita, ko kuma idan ta je ta samu abinda za ta harba ta wuce ba za ta iya dawowa ba, to haka su ma suke fita daga addini. Malamai suka ce wannan siffa ce ta khawarij. Haka duk mutanen da suke da irin wannan siffa suna ƙanana na shekaru amma suke kawo wa addini barna, abinda Allah ya gina suna son rusawa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su kuma suna wulakantawa, ya ce waɗannan mutane ba kawai rusa addini suke ba, suna ma fita daga addinin, kamar yadda baka idan an harba kibiya take fita ta je ta samu abin da aka harba ta wuce, kamar haka ne suke wuce addini, ba su tsaya ba a cikin addini. Saboda haka a hirɗinmu da faɗar baƙaƙen maganganu akan mutanen da suka daɗe a cikin addini har suka yi furfura a ciki.